Doren gammo ya hana ni ɗauka. Na Kwankwasiya ɗan Musa amana. Bai bacci bai zuba ozi ka kabila mai kwana da aiki. Ko dai ma je a daji da ka taya Kwankwasa zai biya ka. Babu gidan da babu abba. Sai dai gidan kilaki. Ka san kilaki ta kawo ce. Wata haihu bakin ta da aboda barewa masu kwanan gado. Yayyo ba saja a riga wai shi malami ne. Bana gandudiya. Ko rago a kara ka je so ka gan da makoko. Kaka sai idan wajen yanka yana bata malam. Gaba ɗaya bana Buhari. Ba da ya nuna raƙuri ba hankali gurinsa. Kwankwasiya malamai ne. Kwankwasiya malamai ne rannan sun je wa'azi garin mu ƙeraye ma sun daina sata. Cinnaka 70 suka daina cizo. Da miyar da ruwan zanzi mu kama famfo. Ai mu APC ta yaudare mu. Kai ganganci. Sai ranar zaɓe mun gode. Mun gode. Sai ranar zaɓe sun zo garinmu. Ɗakin kabira mu kai ko sauro ya mana maganin su. Allah ma'ana. Da ana zaɓen sanata na hanci wajen ƙuri'a kai za ka lahi. Wannan matarsa ba ta yaji ko ta yi yaji da ta tuna hancin za ta koma. Kai ma shafa mun mai lahi. Dole mu ci arzikinka. Wannan na gode. Wanda ya raina min itaka a musulmi ko kirista a fulani ko kada hannun kudurwa hannun makawo ne rigina ne riga ne ta rauda tuwon masu gidanmu na dau bututu na hada da tukwanen yan gurasa na yi tsaranka na yi kwanti na dau allura da reza na kwanto ta musulanta na kwanto bulogi na narka dalima na fara